Yo an zage ki. Kai, me ka bara gidan nan? Yo haidun mun shiga nan gidan mun yi bara laifi ne. To ai na ga ni kadai nake zuwa bara gidan nan, kuma ni kadai ake ba abinci gidan ka. Yo haidun ke kada ya kai gidan nan ne, ko ke kada ya kasa ki zo ki ashi abinci gidan nan. Duk ke kada ya kai gidan ne. Ban sani ba. Yo ba mu shan gulma fa. Banda muna fuci ma, kai ni ya taba ganin almajiri, billahi almajiri. Yo haki zagi fulani fa, wallahi za hada ki da jauro ya maka duka tsiya. To ni dai na ga maka kada ka ƙara zuwa gidan nan bara daga yau, duk wani gidan ni kada ake ba abinci, kada ƙara ganin ka. Yo ba za mu daina bara a gidan nan ba, saboda muna samun abinci mai daɗi. Ban hana ka zuwa bara duk inda zaka je bara ba, amma nan gidan kada ka ƙara zuwa gidan nan bara. Saboda haka zan maka wani na ƙarshe, kada ka ƙara zuwa gidan nan bara daga yau. Yo gidan na uban gidan za ta shiga mu ƙara zuwa mu yi bara. Ni nake zagi? Yo an zage ki.